alaikum salam. Wallahi yau za a yi buro ba garin nan wallahi. Lafiya. Matan gidan nan tana nan. Matan gidan nan tana nan. Ta fita. To wallahi yau za a mutu a garin nan. Za a yi buro ba billahi la za a garin nan yau. To me kake ta kuma? Ta yaya ai matan nan ta sani in ka mata itace zuwa na shida ba na samun ta a gida sai a ce min ta fita. Wallahi za a yi buro ba yau garin nan. Wallahi. Shi a bara a mutu ba nawa ne kudin? Naira 70. Naira 70. 70 ne. 70 ne wallahi yau nan zan kwana sai ta dawo. Bara ma ka kwana ba wallahi. Naira 50 ne za ka hakuri ka karba to. Kawo kawai ba da ba. Wa alaikum salam. Wallahi buro ba za a garin nan yau. Na rage zan kona garin nan billahi. Buro wannan kai. Kuma wannan me lafiya? Matan ka tana ciki. Ba ta nan. To wallahi za a mutu yawa garin nan billahi lazi ba zai yi ba na gaji. A mutu kamar yaya? Saboda me za a mutu? Matan nan ta sa na kawo mata gawayi. Zuwa na 8 kenan gidan nan a ce ba ta nan ba zai yi ba. To ni lokacin ina ina kenan. To wallahi ban sani ba ruwa na. Ni nan zan kwane To sai dan aka giya gani. da ka ba sai an ji ana wani abu ba. Kai ka dube kama gaba ɗaya ma baka ma riga ka zama mutum ba gaba ɗaya. Allah ya sa gunki ne ni ba ruwa na ni a bani. Nawa ne kudin ka nawa ne? Naira 50 ne. 50 ne wallahi sai 50 da kawai? ni. 50 ne. Kana da canji? Canji na. In gwada ke ma gaba ɗaya je ka kawai je ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dalla wa yake damu? Ajiya tana nan. Aja ba ta nan. Wallahi yau za a yi buro ba a garin nan za mutu wallahi tallahi za mutu. Buro ba ta janta mu. Matsala ne bita kuɗi nake da Allah a biya ni kawai a biya ni. Yaushe me ga mata? Na mata wanki da guga ne wallahi tun suna ƙauye na mata wanki da guga ba ta ne wanki da guga na mata a biya ni kawai wallahi ba ta zan kona garin. Oh ni wannan ban sani ba. Nawa ne kudin naka? Naira 150 ne amma kuma 20 na samu koya ba zan wuce wallahi. Ni ba zai yi ba. Ah to ga wannan ga wannan. An raba wannan baba dole wannan kai wallahi wannan nan hannu ne billahi lazi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni fa ko ka tashi kawai ni na gaji. Hamman kan nan ba inda zai kai maka tashi ka samo min abinci ba zan iya kwana da yunwa ba. Ta ba Asabe. Wani irin mara imani nake Asabe? Asabe ki duba halin da muke ciki zan je in sata ne in kawo mana abincin nan mu ci a gidan nan. Ba wani sata da ka fita ai da ka nemo mana. Salamu alaikum. Sallama je ki duba mun waye yake sallama. Allah ya sa baba shi ka je ka ciyo ba za ka tura ni in je in duba waye ke sallama. Waye? Ni ne mana. Mijinki ba. Me? Mijinki ba yau za a yi buro ba garin nan mijinki ina yake. Rai bai me za a yi? Yau ba zai yiwu ba ya sha shayi ne. Mun shayi ba na ganin shi na zo ne ya biya ni kuɗi na kawai ba zai yiwu ba. Biri yayi kama da mutum daman shan shayi yake yi. To ya ruwa na ni shi shayi ya sha har da kwai da indomi ya sa na mai wallahi ya biya ni kuɗi na. Haushi ya sa daman idan ya zo ina mai maganan abinci ya hayayyake ni. Bayan ruwa na ki bani kuɗi na ko 50 ne in akwai ki bani kawai ni in wuce ba. Ina jiya. Yi sauri da Allah. Wallahi yau zan haɗa 1000 billahi. To irin wannan kai la ilaha illallah. Wallahi wannan wawaye ne kowa ma sai na ji sai a bayar. Wayyo Allah. Ku danna subscribe domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu 5